yasa kaga ya sana a kumbure. To ya harkokin ya cikin gidan ya fama da yawan rigingimu. Ni moka zaɓenmu ne ya zo ga jama'a kuma sun yaba da ni. Burina ni kawai a magance magauta 'yan gunaguni. Ai aikin nan naka ba wuya in har ka bullo da magani. Bari mu duba kasar mu ga me take faɗa, ka san aiki sai da bincike. To kaga nan taron rantsar da kai ake nan kuma 'yan sanda suna tsaye. Kai wato akwai wani gaska mai rabon kuɗi dan kai wasa zai gama da kai. To boka yanzu yaya za a yi ni fa kujeran nan ina matsayi. Mahaɗin ne mai wuya ana son bishiya wace ba ta yi hure. Sai an laida ƙahon budiddigi ko hanzar jan lafiyar gare. Dole da kaina za na je Masar in samo masu a tattare. Tafiyar fa akwai kashe kuɗi za ka aje mun su a dunkule. Da na so in aika aljani to ya kai gyaran fuka wuyi. Jam'i jan boka da kyan gari aikin naku akwai bakar wuya. Ai da zuma na bar kaina a nan yana karbar baki ni ina waje. Boka Allah ya taimaka ran da na shirya za na zo a yi. Ran da na shirya za na zo a yi. Assalamu alaikum. Ke tsaya mu bayi mana sallama a nan kar da kisa auta ya bi. Ya ki maso nan marmaso ta nan kar ki tsaya can inna ta yi bai ba na so ki fasa ki sha wuya yawa. War Allah me ke tafe da ke kin yi zugum tamkar hawaii. Boka gane taimaka mini mijina kullum kokari yake wai ni sai karo wake shiya. Ai ku zama ya koru gunki kam yanzu mazan nan dan abun tsiya zai iya aulo miki baturiya. To za ki kawo shinkafa tiya bakwai gobe a ɗan girkawa aljanu. Elan manja cikakke da jajayen zakaru guda biyar. Ki zo da jakar magi ta dunkule don ba sa cin kafi zabuwa. A'a boka anya zan iya wannan aikin zai yi min wuya. To na ga amaryar doguwa faraki wasa ta shigo da fitike. To yanzu ki ban naira 6,000 a rungumi aikin na ki garaga. Boka yau kan ba 6,000 amma ina koma za a lalima. 3,000 kan ai za a samu ba za a rasa su cikin jakar ki ba. Boka yanzu abin kwaye wuya al'amuran duka sai a hankali. 2,000 kan yau za ki bani su ba sai kin koma gidan ki ba. Boka da ce na yi shiri don wannan fa ba za a je mu ba. Sani ki aje musu ko jaka 3 kin san jinnu da tingulli zuwa. Boka kaga kudin a caɓa ne ya yi mini saura 500. Aje ta anan duk bani su ta nan ai aikin ba za a bar shi. Kuma ki kokarta ko zannuwanki ne in kika kawo za mu taimaka. Lallai za mu taimaka. Ki kawo za mu taimaka. Wai yaya gidan na ga dubban shara tamkar ban aje mata ba. Mai gidan ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wani na ka kayo ba. Dalile na. Ai wannan aikin mata ne ban je ka taya ni mu yau ba. To annabi ma ya taimaki na shi koyi zan yi da shi ba ke ba dan ni aikin samun lada ban ɗauke shi abun wasa ba.